Assalamu alaikum, barkanku da dawowa channel ɗinmu ta Rising Techie. Ko kun san cewa duk wani abin da kake tunanin ka yi akwai AI ɗin da zai maka shi? To idan ma ba ku sani ba yau na gaya muku. Yau na kawo muku There's an AI for that. There's an AI for that website ne da idan mutum ya je ya yi searching wani abu da yake so ya yi, zai ga AI ɗin da zai iya amfani da shi domin ya yi wannan abin cikin sauƙi. Wannan website ɗin kamar library ne, amma ba da littattafai ba, library ne na AI. Misali a ce kai ɗan kasuwa ne, kana so ka rubuta business plan, za ka fara wani kasuwanci, za ka iya searching business plan, zai kawo maka AI da za ka yi amfani da su domin rubuta business plan. Kun ga shi nan ya kawo mana AI kala. Za ka tsaya ka duba ka ga wane zai fi maka amfani, sannan kuma wane ne free, wane ne ba free ba. Sannan kuma za ka ga ma likes ɗin da wannan AI ɗin da yake da kuma dislikes. Kun kamar wannan yana da 3 likes, yana da 1 dislike. Wannan yana da 10 likes, yana da 2 dislikes. Kun ga wannan yana da 65 likes, yana da 6 dislikes. So za ka duba ka gani wane ne zai fi maka amfani. Bari mu ƙara duba wani misali. A ce kai ɗalibi ne, za ka iya duba AI for studying. Za mu iya sa mai searching studying. Ga shi nan kun ga ya kawo mana AI daban-daban da mutum zai yi amfani da su domin ya yi karatun makaranta. A ce kai graphic designer ne, kuma kana son ka fara graphic design, ko kuma kana da business ɗin da kake yi, za ka iya duba logo creation. Zai kawo, ga shi nan ya kawo mana AI ɗin da mutum zai yi amfani da su domin creating logo. Ko kuma a ce misali kana so ka koyi wani sabon yare, za ka iya duba learning new language. Ga shi nan ya kawo AI ɗin da za ka yi amfani da su domin ka koyi sabon yare. Bari mu ɗauki misali na ƙarshe. A ce mutum interior decorator ne, zai iya duba interior decor. Ga shi nan. Kun ga shi nan ya kawo mana AI ɗin da mutum zai yi amfani da shi domin yin interior decoration. Yawanci abin da mutum yake so ya yi, idan ya zo wannan website ɗin, zai iya samun AI da zai taimake shi ya yi wannan abin cikin sauƙi. Ku manta ku yi liking bidiyon mu, ku yi sharing, kuma ku yi subscribing to channel ɗinmu ta Rising Techie. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.